sa mu kodin din. Wai ku kullum in je zan wuce sai na ga kuna shaye-shaye. Wai me kuke ji a cikin ta ne? Ka taba ni ga ba za mu ba ga goyi ka gari wani kure mu in za ka sa kawai ga su ba kawai ka sha. Ce kun mai da abun ma kamar ibada kullum fa sai kun sha wai me ake ji a ciki? mun za ka taba ga shi ma ga Kai malam ba mun gaya ma. Ike ga ba goyi ga shi Ka da wannan ma ka kara. Bara in fara da wannan me kuke ji a ciki? Bara in ji me kuke ji a ciki wannan dai abun. kai kora Kora da wannan. Ta ma tsawa kenan. ta mai ara da bawa To in ka kora da wannan kwaron kwaɗan kenan za ta ma. Alkura. na zo mana Waras ya ji bawa kuma kai ba wani kure fa. Samu. daga dan nan ma ga shi ka taba Ka ji abin da muke ji yayi. taba Ka ji abin da muke ji. Yawwa. kai me haka Kai dan cajin ka ji abin da muke ji ba. kai ga garbe ba Kai kai ka garbe mu fa. Bari kawai. Wallahi yau patrol zan fita saboda na riga da na yi passing out. Kai ga mai gariya kai kuma abin da ta rayo ma kenan. Na zama mataimakin buratai. Rashin nan za mu shiga yau. Za mu harbi ko. ya ga shi Sun can fara harbi ba. Aina. Bara in tafi kar su gudu. Bara in je. to ala ce maka zannu jarumi wallahi Baba. Wai har yanzu ba ta sake ka ba. Wallahi ka gane. Kwana biyu. Gidan ya yi ƙura ne sai ana wanke sa kai yayi kauce bari shafa masa mai. Mai. Kai ka ce wani mutum. kwakwalwar ka karama shi Kana da ƙaramar ƙwaƙwalwa baba. Bari mu shige. To shiga a fito ina nan ƙarasowa. Ka gane ai.